masoyan juna masu ƙaunar juna ga sunan yan gata kuma aminan juna ga Wasila da Maryam nan ƙawayen juna ga sunan yan gata kuma aminan juna. Sarki wanda shi yayi komai, rabbi ni na shaida kai kake min komai, kai kadai zan roƙa dan kai min maimai, kai kadai za ka nufa na wake ƴaƴan gata. Wasila da Maryam nan ƙawayen juna ga sunan ƴan gata kuma aminan juna. Ga Wasila da Maryam nan ƙawayen juna, ko da yaushe suna tare ne abokan juna, yanayinsu ɗaya ba faɗa suna san juna, sun haɗe kansu Maryam Wasila ƴaƴan gata. Sun fito sun ci ado abinda kyawun kallo, so na gaske suke wa junansu ba sa zullo, shi ya sanya su suke zuwa su dan haulilo, sannadin haka sun zam kamar tagwayen juna. Wasila da Maryam nan ƙawayen juna ga sunan yan gata kuma aminan juna. Sha'awa in ka gansu za ka yabe su, za ka san cewa so yana gurin babu musu, sun haɗe sun yi kama a fuska ba a raba su, sun zamo 'yan biyu sannadin suna san juna. Shi kenan sannadinsa ake yinkewa idan ba a nan, so yana da alama in ya shige zuciya, haka ne ya saka su kai kama mun gano. Wasila da Maryam nan ƙawayen juna ga sunan yan gata kuma aminan juna. Zan kira Maryam gimbiya sarautar mata, in yi fatan kairi gare ki autar mata, haka zan cewa Wasila sanna autar mata, Allah sa albarka gare ku ƴaƴan gata.